mai waka bege, wasu Fadar Begè, wallahi ban san shi ba, kamin ranar ko sunan shi ban sani ba. Allah ya masa rasuwa, suka yi ta yada karamomin rasuwarsa cewa waɗanda suka mai wankan gawa saboda wani irin ƙanshi da ya rinka tashi a jikinsa sai da suka haukace. Na ce to ni dai ba zan wanki wannan gawar ba. Wasu ma suka ce wai da kafa sai taka zuwa makabarta bayan ya mutu saboda tsabar karama. Duk aka yi wannan aka gama bai isa ba, wai sai aka ce karama ta gaba da ya nuna, wai ni Kabiru Gombe na yi wa'azi na rantse na ce yana wuta. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya suke. Na sa kuɗi naira miliyan 10, kuma wallahi da gaske nake, ko gidana zan saida idan aka samo kaset ɗin da na faɗi wannan magana, duk wanda ya kawo zan bashi miliyan 10, ko gidana zan saida in bashi kuɗi. An gagara kawowa saboda ƙarya ce, an gagara kawowa, ba iya kawowa ba. Shekara an gagara kawo yau shekara 7. Wai na ce yana wuta, ni wallahi ban ma san shi ba, sunan shi ba. To yaushe nake da lokacin sanin wannan? Ga muna fama da shirga-shirgen yan bidiya ana ta dauki ba dadi, ga masu bakaken kayan nan aiki yana gaban mu. Ga bayin Allah muna so mu koya musu addini, mu koya musu tauhidi da aqida, ina muke da lokaci? Wai sai na ce idan baya wuta to Allah ya canja halittata. Wai ina faɗin wannan magana wasu jikina ya ɗaurawa, jama'a suna kallo, ina makyarketa da jikin Bala Siraje ya fara, ina makyarketa kawai sai na faɗi ƙasa. Ina faɗuwa ƙasa sai na rikide wata halitta da ba a gane kanta ba, alade gadu kwado wai sai na rikide na zama haka. Aka je aka shiga kwamfuta, aka ɗauki hotona, aka sa shi a kwamfuta, aka yi amfani da wani application, wannan dai application da ake amfani a caccanja hoto kama, aka caccanja, aka buga, aka rinka rabawa gari a Najeriya. Mahaifiyata Allah ya gafarta mata, aka zo aka same ta aka ce mata ke ɗanki fa ya sha tafi ƙarfin shi. Me ya faru? Ta ce ya tsokano wani waliyin nan ya fusata ya yi karama. Yanzu da ɗanki an ce ya rikide ya zama wata halitta da ba san kanta ba. Ta ce ɗan nawa? Aka ce ita ce ai wannan shi mun riga mun ba sunna. Ta ce shi ba abin da zai same shi yanzu a duniya inda akan sunnar manzan Allah ne mai nadama. Shi wannan mun riga mun yanta, mun riga mun ba sunna, mun ba shi ya je wa sunna hidima, ya je ya aikin manzan Allah, ya je ya ba bid'a takardar sallama, ya ba ta 1 bulo 7 dai. Ya ce shi abin da muka sa shi kenan. In akan wannan ne komai ma ya zama ba matsala bane, ba mu da dama ko bakin ciki. Aka rinka rabawa gari. Na je wani gidan mai zai sha mai, wata yarinya karama tana tallar gyada, ta kura man ido, ta ce la ga Kabiru Gombe, ta ce la kyamara ta yi ƙarya. Na ce ke yarinya ba kyamara ce ta yi ƙarya ba, 'yan bidi'a ne suke ƙarya. Wannan kuma sai ya taimaki sunna, wannan sharri na Bala Siraje sai ya taimaki sunna, wannan abin da ya faru sai ya taimaki sunna. Duk garin da zan je wa'azi sai labari ya zo garin cewa ga Kabiru Gombe zai zo. Wannan wanda ya rike da ya zama alade to za mu gani, wanda bai yi zuwa wa'azi ba sai ya zo filin wa'azi. Idan muka zo filin wa'azi saboda taron jama'a sai ka ɗauka kiyama ce za ta tsaya. Mu hau mai wa bid'a sai tun hamma da gyaran kafireto.
ga alaramma mun kira wa'azi a masallacin juma'a na tudun murtala, masallacin juma'a na Sheikh Jafar. Wallahi in ka hau kan mimbari iya kallon ka ban san kilomita nawa ba dan adam ne. Waɗanda suka zo da carbi mai tintaye suka rinka tsinka shi a wurin suna inda su shehu za su kwanta da ƙarya irin wannan Allah wadansu mun ba bid'a mun koma sunna. Mun je wa'azi wani gari Magariya a cikin jamhuriyar Nijar. Aliyu Jamfane da kai aka je. Ina Buhari da kai aka je. Ga Buhari direba na miƙe tsaye. Ku kabbara. Wannan kwamandan aje a rushe bid'a kenan. Shi aka dade ba je ayi wa'azi ya sallami bid'a ba sai fara rashin lafiya. Da an ce a tashi aje wa'azi sai warke. Wallahi da gaske nake ga mu. In aka dade ba wa'azi ba sai rashin lafiya ya kama shi. Da muka je gari ashe limamin gari ranar juma'a ya daga wannan kalanda poster a masallacin juma'a ga sarkin gari a zaure ya ce to jama'a yau dai an yi ta kare. Malamin nan mai bakin zagin waliyai Kabiru Gombe yau Allah ya mana maganinsa kowa ya huta. Yanzu ya je ya zagi wani waliyin nan ya yi karama, yanzu ya rikide ya koma alade. Ana nan danginsa da yan uwa da yan izala ana ta kuka an rasa inda za a shiga. An yi addu'a duniya ya gagara dawowa mutum. Ko ga hoton shi sai ya daga, yana daga kuma akwai waɗanda an buga ɗauri sai aka fara rarrabawa mutane. Kowa da an gani Allah ya kara wa shehu karama, shehu ya cinye wannan. Liman ya yi wannan bayani a masallaci sai kuma gani na taho wa'azi gare. Mu ba mu sani ba, don mun yi wa'azi ne a wani gari birnin Kudu a jihar Jigawa. Daga nan muka wuce wani gari Sindimaina shi ma a jihar Jigawa muka yi wa'azi. Daga nan muka wuce Hadeja muka kaddamar da wani littafi da wata baiwar Allah ta rubuta. Daga Hadeja ne muka wuce. So kwamitin da'awa sun riga ni zuwa, mu daga baya muka je. Muka shigo cikin gari da mota. Sai muka ga wani mutum da takardu a daure a bayan mashin. Sai muka tsere shi. Sai ya fakin. Sai na sauke gilas. Na ce da Allah